yanci ne ma. Saboda Allah duba ga yadda aka fara ko je mun gida. Sai ka ɗaya ni kaɗai ne mutum a garin? Saboda Allah ba. Yan mata, Allah sarki. Wato yarinya, da Allah tambaya ce da ni. To Allah ya sa na sani. Shin da Allah kai Allah sarki. Wato ni tun da na ganki daga sai kina tafiya. Kin ja ina ta faɗa akan gida. Sai ka bi mutum kai gida sai wulakanta maka. Da Allah yarinya akwai wani shakiki ne ko kuwa har yanzu dai hakan ne dai tukuna. Ni ka fito a fili kai min bayani mana. Ok, Allah sarki. Wato abin da nake nufi, kina da cikakken saurayi ne wanda yake ya dan kawo kaya gidan naku ko kuwa? Saurayi nake tambaya wanda kuwa dan kawo kaya a gida. Allah sarki. Kina da saurayi ne ko ku babu? Shi nake tambaya ko. To sai ka fito ka min bayani, amma saurayi ka gara kallo na kamar ni dai ka ce na rasa saurayi ai ba zai yi ba ko? Allah sarki. Ai tambaya nake an kawo kuɗi ko ba a kawo ba. Saboda ina son ki ne zan aure ki dan dai ki kasance an sami abun nan. Allah sarki. Allah yadda. Kuma kin ga na barin kuskure me sunan ki ne? Da kai nake? Ka ga nayi kalar ka ne? To ai abin da yasa gani ne cewa dai saboda Allah ai shekaru na guda nawa suke ne? Daga fa ranar da aka yi. Kai fa sa'an kakana ne fa. Ai aure ba haramun ko? Saboda na ga ke dinnan ni da aure nake son ki ni ba da komai ba. Allah sarki. Nake fatan da Allah ya sa dai a ce kin amsa. Captain. Lalle ma mutumin nan makare yana mun hankali. Captain, me zaka kalla ka tsayar da ni wai kana cewa tun can da kake kallo na? Ina tsamman ma dan ka zaka yi wa kamu wai kake ta zaka aure ni? Saboda wallahi ni ba wani abu nake bukata a duniya ba. Illa in ga na samu haihuwa. Kuma na ga ke dinnan dama kina da fasalin haihuwa. Ki duba ki gani fa irin gidajen nan gaba nan layin nan gaba daya tun daga karshe har zuwa can karshe duk nawa ne. Ɗaya kenan gidan mai 9 nake da su. Ina jin akwai gidan man ma da yake ni a shekara 5 ban taba zuwa ba sai dai a tura kudin account kawai. Bayan wannan kai ki ganna hakan ni din nan dan wane ne ni jikan wane ne faɗa ne bana maka shine yasa ke ga har nayi miki abin nan. Dama dai ai ba a fahimci juna bane tun farko kuma dai dan tsoro ka bani shi yasa. Allah sarki. Wallahi wato yanzu ai na dan fara fahimta. Ki dauka ce mai share kwatai unguwan ne ko? Wallahi. Allah sarki ai ba hi bane. Kai Allah sarki. Wallahi rashin sani ne ai. Allah sarki. Amma da Allah kai hakuri. Lambar account. Assalamu alaikum. Na ka shiga Allah yana ta neman ka kwana biyu za ka fasa itace an kawo itace. A'a dan tsaya. Wani itacen me to? Itace man yanzu an kawo itace tari guda ana neman ka ka farfasa shi ka shi ka Kai buya. ga dakata da Allah ni ba na son shari da Allah. Sai ga da Allah. Kin san shi ne? A'a ya ce min din nan gidajensa ne. Dama mai faskaran itace ne? Kaga ai kaga to yanzu me zan kai alhajin tunda an ce ka zo kuma? Uwa. Nace uwa da zai. Ayo ai ke wannan ai da kun daidaita tunda dama ba wani tsayayye kawai kin ga kowa shin ga dakata ni na ta maka ban da wani tsaye ne wai me ce miki ya ce din nan gidajensa ne da ya ce miki gidajensa ne ba ƙarya yayi ba gidajen kwasoyin mutane ai a gidan tsaye yake cin abinci kullum